Shekara ɗaya yanzu haka ake magana da cika bayan da aka gamu da juyin mulki a jamhuriyar Nijar. An samu hira da shugaban da ya jagoranci juyin mulki a jamhuriyar ta Nijar wato Janar Abdurrahmane Chani. An yi hira da shi mai tsawo dangane da cika shekara ɗaya da karɓar mulki. Bari mu saurara wasu daga cikin abubuwan da Chani ya bayyana. A matsayin abubuwan da yake gani jamhuriyar Nijar ta samu ci gaba ta waɗannan ɓangarori. Mutane masu gaba da arzikin ƙasa da yau sarwarsu ma duk suna cikin gudu. 'Yan handama kenan. 'Yan handama da ɓaɓakere. Sarwa suna cikin gudu ƙasashen waje. Amma Allah ya da komowa za su yi. An kashe ƙarshen dungurma tururuwa. Tunda akwai 'yan hika-hikan faduwa za su yi sai ta komo ƙasa wadda za a kama ta za su komowa su gayi kudin ƙasar da sun ka ɗoka ina sun ka sa su su hiddo su maido hakin ƙasa ne ba hakin su ba ne. Mun sa wannan ƙungiya da aka ce ma kwaldef ita ce ke kula da shi ta amso ga waɗanda annan yanzu cikin ƙasa kuma za ta ci gaba da amsowa ga waɗanda annan suna gudu tun da duk dai a yi ta a ƙare komowa za su yi ƙarshen alewa ƙasa ƙarshen ruwa kwari ƙarshen alewa ƙasa insha Allah sai sun komo in sun komo kuma dumbin kuɗin nan da sun kasata sai sun maido su yanzu suna can suna dibin sun tsira Allahun alu da wanda ya tsira wannan mataki ne da mun bi kuma cikin tsadar rayuwa bayan hanya wannan da soja sun ka kare suna kawo motoci da abinci suna shigowa cikin ƙasa mun hidda kuɗi masu yawa mun ba opvn mun ka ce opvn ta je ta sayo abinci don a samu a saida ma mutane da rahusa abu da yawa ne shi ke sa mutane na ganin kamar bai isa amma ana ga kokari sosai makwa ya kai ma kai in takaita ma har ma mun kirkiro dubara wagga ta noman gandari wadda muna dibin nan da shekara mai farawa zai kai wa Niger wajen abinci dai za mu noma cikin waɗannan gandarin abincin da zai isa rabin al'umma wancan rabi shi kuma shekaru masu zuwa in Allah ya yarda za a iya samun kashi 50 cikin 100 insha Allah haka muke tsammani kuma haka muke fata Allah ya samu cika wannan guri sai ya kai inda za a samu kashi 100 bisa 100 abinci ba sai an kashi da wani waje ba tunda muna da ƙasa mai faɗi eka wajen miliyan 11 wanda ana iya yin noman gandari kenan a shari'a a gyara wuri kawai ne ya yi sarwa wannan kuma in Allah ya yarda za mu yin shi don mu samu mu ciyo kan matsala abinci wadda muke fuskanta kaji abubuwa da yawa ne tun da ranar ita da kanta ma ai abin alfa'ari ne bale abin da ya yi sarwa turawa da mun ka ce su tahi su bar muna kasanmu mu za mu tahiya da kanmu shekara 65 suna ce muna sai sun yi muna tete ka san tete ko yaro ana koya mai tahiya tete ana jaye da shi muna cewa ku bari mun girma muna iya tahiya suna cewa ba ku girma ba ku bari dole ne abu ya koma askin idi wanzami to mun ce ya isa su tahi sun tahi da su da koma kuma sai illa masha Allah da duk masu irin halin su a sha'anin tsaron ƙasa wani irin cigaba aka samu ko nasarori akwai nasarori kasan shi harkar tsaro da mun ka zo da 'yan ta'adda ne muke fuskanta 'yan ta'adda kuma an san su gungu ne sai dai waɗanga da mun ka kora da annan suna yi muna zagiyon ƙasa da rana su gwadi suna kama muna da dare suna kai ma waɗancan mun ka ce wannan abin ya kamata tun da dai Allah ya ba mu mun gano da zamba cikin aminci ne ake yi amma shi ma kasan akwai darasi zancen Kur'ani bai taɓewa
Qur'ani ya ce babu amana tsakaninku da waɗannan mutane. To ikon mu sai ya ce a su akwai amana tsakaninsu da waɗannan mutane. To ka san ko sai dai aiwata zancen Qur'ani bai tashi. Qur'ani bai karya. Mutanen nan mun ka gane da cuta muna suke yi daga 'yan ta'adda waɗanga da suke kama ma da dare suna kwatanta muna suna tare da mu da rana. Ga zabarmanci akwai wani karin magana da ke cewa haƙura na dariya amma akwai jini ƙarƙashi. To cikin wannan halin muke mun ka ce to waɗanga tahiyar da muke ciki mun san ba su bari mu tun da abu ne ka zo ka tarro mutum ya kwasa yadda yake so ya rayu yadda yake so ya wadata yadda yake so cikin arzikinka ka ce mai ya tahi ka san abin akwai magana baya. Mun ka ce to sojan da agare mu yanzu su za mu sakewa mu watsa su sai dai ƙasa da faɗi abin bai isa ko ina. Mun ka yi dai haka nan kwatamce mun ka ce a fara tunda a zuwa gaba za mu ɗauka sabin soje shi mun ka yi 10,000 waɗannan da an ɗauki kashi na farko da za a ba foro in sun ƙare sun hita kuma a ɗauki kashi na 5,000. Mun ka ce sojanmu kayan aiki a sama musu kayan aiki tunda sun gwadi kuzari sun gwadi hanzari sun gwadi niyya na kare ƙasanmu Nijar har ta kai ga rishin rayuwa. Kenan ba ta yiwuwa waɗannan mutane a yi shakku da niyyarsu ta kare ƙasa. Mun ka ce mu sama musu kayan aiki. Ina jin mutane na cewa kayan aiki ma tardo su mun kai. Ice 105 ne aka shibka a departament ta gure imanin ice 105 ne aka shibka. Masu sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ƙasa aminiya ce ta raida ta ba mu waɗannan kayan ta ce mu mu yi aiki radda Allah ya kawo a biya mu annan muna biya su waɗanga da ke ɓaɓatu da komi wannan ba su ba da ko dala ba su ba da zancen ga da nike ma miliyar da mun ka ba da na kayan aiki ya yi miliyar 100. Kenan a wancan lokaci duk da aka gwada an ta sayan kaya ba a biya kuɗin ba. Ka ta yi kasuwa ka ɗauko raƙumin mutum ka ce mai wani sai baɗi in biya ka to ka zo baka kai baɗin ba sai dai magada su biya kenan sai magada su biya ko to mu ne magadan mu ne mun ka biya haka zancen yake cinan kayan aiki waɗannan mu muna iya mu buga irji mu ce mun ka saye su haka ne mun ka saye su kuma akwai waɗanda ke ga zuwa muna bisa saye abinda zai sa mu kare hakkin 'yan ƙasa mu kare lahiyar 'yan ƙasa ba za mu ja da baya ba bisa kai ga tsaro ka ji matakan da mun ka ɗoka mun ka yi fond de solidarité tunda ƙasashen duniya da yawa sun juya muna baya waɗanda ana tahiya tare sun ka ce ku bari mu gwabce musu su faɗu mun ka ce to muna gwada muku bisa gaskiya muna tare da Allah ba mu haɗuwa mun ka yi wannan asusun da aka ce ma fond de solidarité cikin shi wajen mota 200 an ka sai sojan Nijar duk cikin kokarin 'yan ƙasa tun da 'yan ƙasa sun san inda an kai niyyar kai wasu sun san kuma yanzu sabuwar tahiya inda an ka nufa sun ka tashi sun ka yi tsayin daka sun ka ce muna kama mu soja mu kuma shi sun ka yi alhamdulillah an samu an sai kayan aiki an ɗauki sojawa kuma tsaro inda raida Allah zai tabbata ko yanzu alhamdulillah tun da bayan 'yan ta'addar waɗanga da mun ka kora su ma sai sun ka zo sun ka saƙu da 'yan ta'addar su ma ta'addanci suke duk kewayen bayan sun hita da Nijar sun kewayo sun komo suna nan suna zagiyon ƙasa amma Allah in ya kare ka babu mai iya cuta ma duk abin da suke gayi mun san da shi kumbiyar da suke yi
don su kawo mu cikin matsala, su kawo muna fitina da tashin hankali. Suna gayi suna cewa sai sun komo. Da sun ce suna koma a cikin wata na Mayu da ya wuce, sun kace kuma suna koma mota na June wannan da ya wuce, sun kace suna koma cikin Julai, yanzu cikin wanga wata da muke ciki sun kace sai sun komo. To mun kuma mun ce in Allah ya yarda ba su komowa, kuma sojayenmu suna tsaye-tsayin daka su hana su komowa, kuma ba za su komowa ba insha Allah. Kaji in takaita abinda mun kai na wajen tsaro, na wajen taimaka ma 'yan ƙasa, na gaya ma duk abin da an kai. Rayuwar da mun ka shiga ciki da an ka so a samu ciki, dole ne sai mun yi nazari mu ga menene za a samu abinci ya shigo. Mun ka kare wasu hanyoyi waɗanda abinci ke shigowa. Duk da shi waɗanda da nike ce ma mun kora ba su bar mu ba. Koma baya sun kai sun ka gasarwar 'yan kasuwa, muna da rahoto sun ka ce ma 'yan kasuwan nan kasu ƙara ka abinci. 'Yan kasuwa na Niger, 'yan Niger, bon waɗanda a cikin Niger dai zan cewa, ban ce 'yan Niger, 'yan kasuwar da a cikin Niger tabbata ne sun kai kai guda sun ka game baki da su, sun ka ce kasu ƙara ka abinci. Akwai waɗanda sun ka tarbi bakucan jirgin da sun yi lodi na kaya na abinci sun ka saida. Don duk wannan abun mun san da shi, muna sane da shi, muna biyar da shi. Shi a dalilin rashin abincin da an kai fama da shi kwanan baya kenan. Shi na cikin dalili ma. Dama su sun koya ne an kai. Shi yasa na gaya ma wadda ni gaya ma baya, sai da mun ka sa OPVN cikin tsari, cikin tahiya an ka bata kuɗi masu yawa don ta sayi abinci wanda zai sa 'yan ƙasa su rayu cikin wadata. Ko da an san gari da yawa, abu da yawa, tambaya da yawa, ba iya a sama ma kowa, amma ana gwargwadon ƙarhi. Shi a gwargwadon ƙarhin da mun kai, mun ka sa OPVN. Bayan OPVN kuma na gaya ma aka gandari wannan ko insha Allahu ita ma za ta sa nan da gaba da 'yan shekaru kama wadda ni gai mu hita cikin kawo abinci da wata ƙasa. Allah ya taimake mu. Amin summa amin. Daga ce da wannan da gugurmayar gaba ɗaya mun sani cewa su waɗannan ƙasashen waɗanda suka yi ƙoƙarin su maido mu a ƙarƙashin ƙangi na bautan turawa sun sha kirari da bugun gaba a ƙasashen duniya cewa za su bi ko ta kowace irin hanya su kawo hargitsi a cikin Nijar ko su ɓata wannan tahiya. Dangance da wannan yau ina aka kwana shekara ɗaya baya. Ai shekara ɗaya wata 12 kwana 365 Nijar babu ta tsaye? Nijar tana tsaye. Komi in ka riga kacce Allah to ka ƙare magana. Niyyar su ce nuhin su ne su tarwace Nijar, kuma ba don wani abu don su cimma nuhi mine ne na kwasa arzikin ƙasanmu ba cikin sun biya ko dala ba. Muna da arziki amma mu ne cikin talauci, kullum in an tashi mu ne kutal, mu ne za a ɗoka kwatanci gare mu kamar na talauci wanda ya fi ƙasa duk talauci, sai a ce ma ta yi Nijar. In dai talauci kake son ka gani kashe Nijar, kuma mun san ba haka ba ne. Allah bai yi mu ba don mu zan kwatanci na talauci. Mun ka ce to za a ganin kowa a talaka. Kasan ban san in ka yi zaman noman shinkafa ba, akwai wata tsutsa nan mai laƙe ma mutum ta sha jini cikin shinkafa. To saboda Allah tsakankanin tsutsan nan mai laƙe ma mutum ta sha jini da mutum da take shan jini gare shi, wane ne a talaka? To ƙasan nan kamar tsutsa take, ga Nijar take shan jini, arzikinta, rayuwarta, wadata da duk da take kirari da ita, ƙarhinta duk da take kirari da shi daga Nijar yake hita. Yau shekara 65. Kamar misalin kaska kenan dai da. Wuce kaska. Ta yi kaska. To ana iya tsaida ta kaska. To kamar kaska ce ta rena bisa da dabbar da take laƙe gare ta tana shan jini. To shi an maharin da mun ka ce to kaska wannan mun kwaɓe ta kwaɓu. To kuma kwaɓe da mun kai mata ta ce bata yarda ba.
sai ta bi ta hanya duka, kuma sun bi hanya duka wadda ake biya don su kawo muna tashin hankali da fitina. Kaga sun yi haɗin kai da 'yan ta'adda, sun yi haɗin kai da sarwar ƙasashe, hatta da takunkumin da an ka sa muna su ne da maharin su ganin su in an sa muna takunkumi ba za mu iya zuwa gaba ba, faɗuwa za mu yi, ƙasa su komo su milka su kwashi abin da suke so kamar yadda sun ka saba. Mun ka ce to wannan ba ta yi wa insha Allah, kuma ƙasashe sun ka kama muna, tunda ka san ƙasashe arewacin Najeriya, arewacin Benin da ƙasashen Togo da Burkina da Mali da sauran ƙasashe da dama suna kira suna babu goyon baya, sun ka goya muna baya. Sheri wanda an ka yi niyya a kawo ga ƙasanmu Allah bai yarda ba, Allah ba zai yarda ba kuma azzalumi bai nasara. Shi an maharin kaga duk makircin da sun ka ƙulla mun san da shi, Allah ya ba mu ya tona musu asiri, mun san da makircin da sun ka shirya da su da sarwar 'yan ƙasa da sun ka ƙetare iyaka da nike gaya ma. Tunda akwai waɗanda ke kira 'yan ta'adda su ce saboda amana da a tsakankaninsu da 'yan ta'addan nan, ka 'yan ta'adda su kai hari garinsu, duk abin da 'yan ta'adda ke so suna ba su. Kana ji ana ce ma wani taku bakwai, wane ne jubo ko wane ne taku bakwai, ina jin suna 'yan ta'adda ya yi kira ya ce ka su kai hari garinsu ka a kai hari, amma abinda duk ake waye da garinsu ana iya a kai hari. Ya ce musu halal ne su kai hari, abinda duk suke so ya zai taimaka musu da shi. Mun san waɗanda sun kai kira rana magana, kowa laihin da ya yi zai goya shi. Sun kai kiran 'yan ta'adda da sun aje makamai, sun ka ce musu su koma su ɗauki makamai, tubar da sun kai su komo bisanta. Muna da sunan waɗanda sun ka kiraya, muna da waɗanda sun kai kira. 'Yan ta'addan nan sun ka koma sun ka ɗauki makamai, sun ka koma dajin Bani Bango, can kusan iyaka da Mali, suna ta'addanci. Dan makirci wannan kakkace waɗanda mun ka kora kawai ne, har da 'yan ƙasa akwai waɗanda a cikin makirci sosai. Shekaran jiya 22 ga watan da ya shuɗe, kira sun kai sun ka ce ma 'yan ta'adda dajin Abala da Ikarfan da Eza da dajin Talamses da dajin Tiliya su kai hari duk wadda aka yi kan rana 26 ga watan Julai, ranar sallah. Sun ka ce duk wadda za su yi su kai hari su tada hankalin jama'a, don su tada hankalin jama'a. Muna da waɗanda sun kai kira, muna da waɗanda suke kumbiya da tsohin 'yan ta'adda na Najeriya, mutanenmu da a cikin Najeriya suna kumbiya bututun mai. Kasan kudun Najeriya sun yi tarihi wajen fashe bututun mai. Akwai waɗanda an ka aika su je su samo waɗannan mutanen don su zo su kama bututun mai na Nijar hari, 'yan Nijar wa ke da wannan lissahi ba lissahi ba ne, ke ga aikata wannan. Tunda sun tahi, mun san waye tahi, mun san waye gani, to akwai ranar ƙin dillanci. Don shi wannan sherin makircin tabbata ne, to Allah bai ba su sa'a. Banda duk waɗannan makirce waɗanda suke yi ma aikace, mun gani a kafofin yada labarai na turai da na wasu sauran kasashe, kai hama a yanar gizo sukan ta kawo waɗansu labaru na ƙarya suna tura don su tada hankalin jama'a 'yan Nijar. A yau me za ku ce game da wannan, ko akwai wani mataki da aka ɗauka don dakile shi? To wannan kasan mutane ne da ba nan suke ba Nijar, kuma mutane ne da haɗe suke da kai guda da 'yan Faransa masu sari kanoce. Akwai wani suna kana gani Samir Musa, ba ɗan Nijar ba ne, bature ne fa,
dan faransa ne in ka rubuta Samir Musa ko Ibn Batuta ba abinda ka rubuta dai zai hitowa ba haka ne suke to su ne a tare da 'yan ƙasanmu Niger waɗanda sun ka tsere wannan sun ka koma Najeriya sarwa na